Interview Hausa TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Kai na kalala, haka muka yi da kai? Da rabana. Na ce ma haka muka yi da kai? Da rabana. Ba wahala. Amma menene ya haɗa ku da Abale? Ni fa zuwa da ya kawai na gan shi. Yaron nan wai a ba su kaya an kama shi. Sai kuma me? Ya je wai sai ya ba shi wannan sukon kuɗi. Yan uwan yaron sai da suka ba da sukun 100 aka yi belinsa. Ya bi yaro sai ya yarfa shi yake. Shikenan na ji bayananka, amma ina kana bare yake. Ai shi kuɗin medicine kamar kayan takaka ne. Haka ne? Duk lokacin da ka tafi kana neman sa shi ma yana neman ka. Dole isa ma na jiyamu. Idan ya sa ma na jiyamu wallahi in ka samu kuma in ya ram da kai wallahi sai ka bashi. Oke, kai na kalala, kada in ƙara jin bakinka daga yau. Ana magana sa magana. Me sa a cewa arne malam. Ni ba za ka kuma jin ban shi. Kada ka damu, ina Abale. Kana baro, shi ma fa na fuskanci baya ji sai ka faɗa masa. Abale, kai kaɗai ne ka aure 'yan gidan sanda. Kai, me na ji suna ce ma? Na ji suna ce min dage na lima kyan fada a kwana ana yi. Ana yi. Inda rabbana. No.